ɗage wandon mu su ce kai ustazu sake wandon ka tsallaka ruwa, in mun ajiye gemu su ce bunsuru mai gemun iska. Kai waye a shekara 18 da suka wuce, kai shekara 30 da suka wuce a gabana a nan Bauchi a tashan Babiyo yayi waka ma 'yan izala akan maganan gemu, yace dan izala mugun bawa jakin banzala a nan ne bunsuru mai gemun iska. Baɗari kenan yana nan da ransa a Kano. Tijjani Kalarawi shi yayi, Tijjani Kalarawi shi wannan waka, yace dan izala bunsuru mai gemun iska a gabana aka yi. Gemu sunan wane ne? Yanzu in mutum ya tsaye da gemu ya zama dan iska kenan? Yace ya sai nono ya baiwa babarsa a gabana aka yi wannan. Ku ne yanzu kuma ku ce mana kuna son manzon Allah ko? Mu da rayuwarmu gaba ɗaya ta ƙare, muke bata kuma ta ƙarisa akan kare manzon Allah da sunnarsa. Shi ne za ku haɗa mu da jahilai, saboda kun san yawancin mutane ba su yi karatu ba. Ku nuna mana wai mu ba ma san manzon Allah, mu makiya manzon Allah ne. To Allah ya tsine wa mai ƙarya tsakanin mu da ku ce amin. Abubuwan suna da yawa don dakata ga malamai da yawa, bari mu fara gabatar da su zazzage mana ruwan aƙida da kuma abin da yake da alaka da wannan filin dagan da aka shigo shi. Daga ne wadda ba zai kare bargan har tashin kiyama. Duk wani dan siyasan da ya sake ya shigo ko aka shigo da shi to ya ɗauki ruwan zafin dafa kansa, kuma radda baya kan kujeran ma wannan abun zai bi shi. Don haka rufin asirinka ba layinka ba ne, a bar mai shayi ya sai da shayinsa, mai fura ta sai da furarta, kowa da layinsa. Yawa kar a kai ka baro. Yawa